To kai bawan Allah ya aka ka ratse babban dan yatsan ka? Nadama ne. Nadama me yasa kai nadama? Akan zaben da ne na Litimugu. Waye kuma Litimugu? Tsoho dan daura dogo mara amfani. Ai suna da yawa dogayen da ke daura. Wannan bahillace wanda shi bai ci ba kuma bai ba mutane suka ci ba. Kana ne tsohon shugaban kasa ko mai ci yanzu? A'a wannan dai wanda aka yi sani da Litimugu tsoho wannan bahillacen nan ne yanzu. Ai bai kasa aka yi duk abin da aka yi a jihar Kano. Yana nan ba inda ya nan. A'a yana nan ranka daɗe. Yana nan ba inda ya tafi. To yanzu me sakonka na ƙarshe? Sakona ga na ƙarshe duk wani mai kishin ƙasa iri na wanda shugaban ƙasa ya sa ido aka yi zalunci a jihar Kano ya dace dan yatsan da ya sa ya zaɓa inda ya tabbatar da ya zaɓe kamar yadda na ce na dace na. To kai ka datsa hannunka ne saboda kawai zaluncin da aka a Kano. Dama bakin cikin da ya sa na dangwala mai shi yasa na ce na ɗauki wannan matakin in dace dan yatsan da na dangwala mai da shi. To shikenan to Allah ya sauki. To amin kuma da ƙarshe Allah ya saka mu Allah yi mu haƙin mu. Amin kuma wannan